To tsokaci fa akan 'yan lesbians. Ga ku 'yan uwana mata masu cin junansu. Za ka ga mace da mace sun haɗu suna soyayya da junansu, su ta goge-goge, su ta tsotse-tsotse, su ta wahalar da kansu wai su suna soyayya. Wai kaga wai har kishi ake yi. Kaga mace wai dan ta ga mace ta magana da 'yar uwarta mace. Kaga ana kishi, ana tashin hankali. Yanda ka san kamar namiji yake kishi akan mace. To da ki tsaya wani wahalar da kanki, ki nemi namiji mana wanda zai gamsar da ke, zai miki abin da kike so, ya shiga jikinki ki san an shiga jikinki ba tare da kin kama da wata larura ko wata damuwa ba. Amma wannan ki tsaya goge-goge da tsotse-tsotse, ki tsotsi nonon 'yar uwarki mace, ta tsotsi nonon ki tsotsi gabanta, duk dai irin wa'innan abubuwan ku zauna kuna fashe-fashen kwalba da junanku akan mata. To ki kishi akan ɗa namiji ya fiye miki riba akan ki kishi akan 'ya mace. Kuma na farko kenan. Na biyu, ai da ka sha giya, in za ka sha giya ka sha ta dubu sai kai tambele da kyau. Da ki tsaya kina wahalar da kanki akan 'ya mace, ƙwara ki tsaya ki kishi akan ɗa namiji, ki san kin kishi mai tushe, ya gamsar da ke, ya miki abin da kike so fiye da yanda wannan 'ya macen za ta yi miki. Ko ba haka bane ba?